faru? Ka san wasu waye a gaban ka? Ka san su da wa kake gaba da gaba? Bai san da wanda yake gaba da gaba ba. Kana tare da Abu Prince. Kana tare da abawaya kasir gumin dan kwace dan sani. Da kuma mai kwacen waya. Ba mu Wayan Wace waya? waya kake wa mutane wani gani gani ne. Kawai abinda nake Kada mamari kai you are very stupid. caja kanku ku ba mu abin da yake hannunku in ba haka ba yanzu mutum ya sha makani. Wannan bai san waye Abu Prince ba. A banza zan caccaka ban san mutum nawa na kashe da wannan. Na kashe mutane sun fi 25. Da cokalin? Kana wasa? Yanzu ba mu abin da yake jikin ka. Ke ba mu wayan mu. Kalla ki ba mu waya za ta ba kai? Ba fa zargin ka nake ba. Kai na ga alama ya nan ba. No. Yi wannan bai san wasa ba. Wasa fa ake Kawo ta. marasa kunya. da wasa ake muku Za ku yanzu za ku ga wasa. wannan cokalin abinci muke ci dai. Sai na wa yaro balli. Wannan Allah ba ban ta laifin ka ne. Allah ba laifi na. Abinci muke ci kai Ka cokula. ba shi Allah ba ni. laifin ka ne da Allah. Allah ba ni bane. Ki sa baki ki baya hakuri laifin Da Allah da Annabi ki ba shi hakuri. Ashe kananan marasa kunya ne. Allah kananu ne wallahi. Wallahi da wasa muke ba. Allah bai wa Allah. Kama kunnan. Allah ki ba shi hakuri. waya Ka kama kunnan. ayo